Dumbin ilimi ga ta fara ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irin sa na farko a tarihi. Adabin Hausa. Shiri ne da yake kawo muku kunshin darussan da ke cikin manhajar karantar da Hausa a matsayin darasi a manya da kananan makarantun Najeriya, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar kumaitarin albarka, wato rumbun ilimi. Sana'ar kila ba gargajiyar sana'a ce a ƙasar Hausa, wadda ta girmau ta hanyar wannan sana'a ake sarrafa tama da ƙarafa, zinariya ko azurfa da sauran dangoginsu a mayar da su abin amfani, wanda ka iya zama makami kamar irinsu adda, takobi da sauransu, ko ma'aikaci kamar irinsu wuƙa, fartanya da sauransu, ko kuma kayan kwalliya kamar irinsu zobe, abin hannun mata da sauransu. Mai yin wannan sana'a sunansa makeri, gurin da ake yin sana'ar kuma sunansa makera. Rabaraban kila. Sana'ar kila ta kasu kashi biyu bisa la'akari da abubuwan da ake kirawa. Akwai kilar fari, akwai kuma kilar baki. Masu yin kilar fari su ake kira makeran fari, masu yin kilar baki kuma ana kiransu da makeran baki. Kilar fari ita ce kilar kayayyakin da suka hada da askarwan zamai, kayan kwalliya na mata kamar dan kunne, sarka da sauransu, kayan adon daki kamar irin su kumbo, kayan adon dawaki da sauransu. Kilar baki ita ce gama garin kila. Ta hanyar wannan kila ake kila kayayyakin amfanin yau da kullum kamar irin su fartanya, garma, takobi da sauransu. Kayan aiki makera karfe ne dunkulalle, a kanta ake bugun karfen da ake son kirawa ya zama wani abu bayan an fito da shi daga wuta ko akasin haka. Zuga zugi fatar akuya ce ko tinkiya, ake yi mata jima ta musamman, sannan a saka mata kota da karfe a bakin kotar, da su ake iza wutar kila. Guduma karfe ne ake yi masa kota, da ita ake dukan karfen da ake son kirawa bayan an dora shi akan makera. Masaba abun bugun karfe ce da ake yin ta da zallar karfe. Awartaki ko araftaki karfe ne da ake yin sa domin dauko karfe daga wuta. Gawayi shi ne makamashin wuta. Tama sinadari ce da ake yin karfe da ita. Karfe shi ake kerawa. Kasko mazubi ne da ake zuba ruwa a cikinsa, wanda a wasu lokutan ake tsoma karfen da ake son rage wa zafi a cikinsa. Kurfi da shi ake sara karfe. Gizago ana sassake kota da shi idan bukatar hakan ta taso. Matsoni da shi ake yin huda, wato kofa a jikin
karfi. Madashi ko madoshi da shi ake yin huda a jikin kota bayan an saka shi a wuta yayi ja. Ma sha Allah, wannan shine karshen darasin mu na yau. Muna fatan sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Sipili takwas sipili uku tara shida hudu takwas biyu hudu hudu ita ce lambar da ake saduwa da mu ta WhatsApp. Sunan shafinmu na Facebook rumbun ilimi, wanda muke fatan ku ziyarta ku kuma like. Sunan tasharmu ta YouTube rumbun ilimi, wacce ita ma muke fatan ku tsinduma ku yi subscribing. Muna kuma da babban shafi na internet mai suna shi ma rumbun ilimi, mai adireshi https://rumbunilimi.com.ng. ku kasance cikin koshin lafiya. Rumbun ilimi katafarin ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.